Alamai information on the beat. Sarki dallagwani mahalicin tsintsin nan shirwa, don ka salatin kaga muzammil gatan da uwa. Allah kalikuna ka tsare ni da aikin gigiwa, aure suna ne ta ma'aiki don haka yau murna muka nuna. Daraja ne har ni na shaida, yaro bai girma sai ranar shaidu sun shaida. Allah ya nuna wa bala yau kowa ya shaida, girman ka ya fara tun da ka zama ango ga Amina. Aure nauyi ne da ka ɗauka zan daɗa tambihi, haƙƙi ne daga babban har na ƙasan sharhi. Komai in za ka yi na manzo za ka ga daidan shi, sanya amaryar ka fara'a haka shi ma nauyi ne na Amina. Mara ango layin wasu yau kai ka zarta, ka zama jagora ga Amina tallafi rauninta. In ta yi ma daidai ka yaba mata za ka ji daɗinta, ko laifi ta yi ma abuwar ka ta sa ta matsa guna ka ta zauna. Jira ilimi da gida yau kai ne gatanta, za ta baro momi da tsaba har kanne nata. Rabbi ya dora ma haƙƙi na ta zorar rashe ta, banda fushi an gofara za kai in ka zo gunta Amina. Har aikin nata ka taya ta zai daɗa soyayya, shara har girki ka taya ta sashen lubayya. Laifi in ka yi rarrashin abinka da soyayya, sai kai girman kai kima da rada za kai gunna na Amina. Gyara tufafinka za ta yi maka san a cikin ɗaki, ba ta kulawar ka wasanni har a tsakar ɗaki. Ka fita ka dawo tsarabar ta riko ka shigo ɗaki, lada ga lada wata ladar sai gun sarki jalla gwani na. Yau ranar murna a gare ki kin zama mai ɗaki, kin wuce duk saura kawai Rabbi ya yanta ki. Ranar aurenki Allah ya haɗa ki da angonki, yau ba kya laifi ko kin yau kowa ya yafe ki Amina. Sau da marar bauta a gidanki karki jayayya, komai in zaki izinin shi fiɗa a cikin niyya. Karki sa'insa da mijinki ki zan mai tarbiyya, yau ranar ilimin da kika ya zo maki jiki ku tallafi juna. Sarkin sa shagwaba wata ranar tare da soyayya, karki ga girman shi a fagen wasa ku yi tarayya. Wasannin buya har tsalle sashi ciro kanya,
tashi ya samu natsuwa fara'a ta yi daidaituwa kun tallafi juna. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Kin zama matar samar na asirin ƙaunar ki. Laifi in kin yi maza duka lallaɓi kayan ki. Da zarar yayi magana na da biki mai a cikin kirki. Ko da bai ce ba aikin da ya dace ki mai na Amina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Ranar murna ce a gare ka haƙƙin ka sabke. Sannan uban ango nauyin nan tuntun ka sabke. Tun daga sunansa ilimi duka wannan ka sabke. Yau ranar aure haƙƙin nan shi ma ka sabke shi Amina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Baba Yahuza kware shi mana gan shi yana murna. Sannan uba na kware gamban Alhaji yana murna. Na sanyo Hassana mamar ango na yin murna. Mama suwai ba uwa zukata za ta cika mani sabar murna. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Ko a cikin suna ke naki daban ne kin fi su. Halima uwar ango suturar masu san kin fi su. Allah da dokwana wata rana kirin goma ɗantansu. Izzati mun gode ranar nan kin sadin kina da ta murna. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Sannan uwar girma hadiya yau na yin murna. Na ga shigar girma baba Mansur na yin murna. Allah da do girma daji isiya na yin murna. Inda yawan kwana wata rana jikanka a kafarka ya zauna. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Aminatu yar dangi ce ke yau tabbas na shaida. Baba Haruna na sa Zakariya uba ne na shaida. Shehu uba na ƙware malam Alhassan na shaida. Baba Sulaimanu ya yi murna ‘yanci yau ya baiwa Amina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Mama Rahina tura matulanta Yakubu abba ne. Hassatu gai da uwa ga amarya ta fita zakka ne. Alhaji Abubakari hada gamba iyaye ne haka ne. Jamila da Hawwa mun tari dole na gaido Ummu Madina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Kannan angon nan hadiyayye kowa na murna. Ikira har da Anas da Zaliha Fa'iza na murna. Maryam Fatima ma da Ruqayya Ahmad na murna. Sa'adu yana murna Musbahu ya zama dalle ga Amina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Mudassir dan kirki murna ta yi yau auren yaya. Mun tare kanan ango a gidansu baya jayayya. Yaro dan kirki Abdurrahman mai alkunya. Yau ranar murna a gare ku Bala ya zama ango ga Amina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashagin ki bala shi ne angon ki na sunna. Amina da kannanta hadiyayye zani dan gaida. Imran Bashir da Hassan Husaini yau zan dan gaida. Khadijatu Maryama Momi da Zainab zan gaida. Asiya har Ummi da Zaliha Umar zan gaido labarana. Imani da isa darajar ki kwasiran
Khalifa su duka dangi ne. Musa na Muntari Abdulrahim shi oga ne. Lawi har Isa Hassanata su duka dangi ne ga Amina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashadin ki bala shi ne angon ki na sunna. Abokan angon nan da kawaye shigar mu da bambanci. Allah idan nufi Hassan Hassana ba bambanci. Bashir ango ga Nafisa bikin nan su suka mai yanci. Nazifa aboki na mu busannu ba a garaje ka zuba tuna. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashadin ki bala shi ne angon ki na sunna. Shi Yusuf yake Iliyasu batun su guda ɗaya ne. Amurka shirya Zahra ta kanka a daidai ne. Maryam ta shirya Sadiya a dan ku kala ɗaya ne. Ko a kawaye ma Asma'u ke ta musamman ce ga Amina. Imani da isa darajar ki kwasiran auren ki. Amarya Amina ki shashadin ki bala shi ne angon ki na sunna. Yahaya oga ne a abokai shi na musamman ne. Latifa ga Ahmad kujera ka ango daki ne. Da Annabi Sakni ma wata rana ango gun wata ne. Na gode Allah da ya bani basirar waƙar auren sunna.